بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa ne mana fatan alheri gaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da karatunmu na littafin sarfu. Yau za mu tashi daga addarsu sadis darasi na shida. Fa'ala yaf'alu. Wancan darasi na baya mun karanta fa'ala wuraren da sulasi al-mujarrad yake zuwa fa'ala yaf'ulu wurare guda hudu idan kana kaza idan kana kaza har zuwa karshe ko wurare guda hudu nan malam ya safo su. To yau fa'ala yaf'alu ne ba yaf'ulu ba bil fathi da fataha. To a wurare nawa malam ce ya'ati fa'ala maftuhal aini fa'ala yana zuwa da fatahan ainu fi'il harafi na biyu kenan fi'il mudari mudari fi mawdi'aini a wurare guda biyu. Wuri na farko idza kanat ainuhu harfan min hurufil halq idan ainun din sai zama to harfun ne min hurufil halq harafi ne daga cikin haruffan da suke fita a wuya a makogoro kenan ko mislu sa'ala yas'alu kaga fa'ala yaf'alu wa huruful halq yawa sai na biyu mala yace asani na biyu idza kanat lamu harfan min hurufil halq idan lamun din sa harfi na karshe din ya zama to harafi ne daga cikin harufan da suke fita a makogoro a wuya kenan mislu mana'a yamna'u kaga ainu din nan ko can kaga hamza nan kuma ainu kaga mana'a yamna'u ba za ka ce yamni'u ko kuma yamnu'u ba a fa'ala yaf'alu limadha lianna saboda fa'un din sa saboda lamun din sa ya zama to harfun min hurufil halqi wa hurufil halqi sita to wanne ne harfin halqi harfan da suke fita a makogoro wanda in suka zo cikin kalman zai zama fa'al af'alu guda nawa ne ga sunan guda shida kamar da yadda yake a ilimin tajwidi alhamza wal ha wal ain wal ghain wal ha wal kha to sai ma ya ce wa yushtaradu li dhalika shurudun thalathatu shurud an sa sharadi guda uku kafin hakan ya tabbata ya zama fa'ala yaf'alu bil fataha abu na farko Allah ya kuna mudha'afan lazim kar ya zama mudha'af lazim aw muta'addiyan ko kuma muta'addi da haka ko da idan ya zama muta'addi ne idan ya zama mudha'af wanda lamun ainun ɗinsa da lamun ɗinsa ga zama min jinsin wahidin to ko da harafinsa na ƙarshe ya zama harfun ne min hurufil halqi to wannan lokacin idan ya zama mudha'af ko lazimin ko muta'addi to ba zai zama fa'ala yaf'alu ba zai bi ka'idansa ne wanda aka karanta a can baya ko fa yatba'u qa'idatahu a wannan lokacin zai bi ka'idarsa mithlu da'a yad'u ko kaga da fa'ala yaf'ulu kenan sahha yasihu kaga fa'ala yaf'ilu saboda kaga mudha'af ne amma inda ba mudha'af bane da duka za su zama fa'ala yaf'alu ne sannan abu na gaba Allah ya shahira bi dhammi kar kalmomin su zama sun shahara da dhamma mithlu dakhala yadkhulu kaga dakhala yadkhul kaga dakhala kaga duka ai kaga kha'un ina ai harfu min hurufil halq amma ba za a ce yadkhalu ba limadha li'annahu ishtahara bid dhamm to sai nafakha yanfukhu kaga shi ma lamu harfu ne min hurufil halq lakin ma hadha la taqulu nafakha yanfakhu limadha li'annahu ishtahara bid dhamm sannan abu na gaba Allah ya shahira bil kasr kada ya shahara da kasra kawai aka iya shahara mislu da'ala yad'ilu wa raja'a yarji'u kaga da'ala yad'ilu kaga ainun dinsa kaga ainul fi'l din kaga harfun ne min hurufil halq amma har haka an ce yad'ilu saboda menene ishtahara bil kasri raja'a yarji'u kaga raja'a kaga lamun dinsa harfun ne min hurufil halq amma wa ma hadha fa'ala yaf'ilu limadha li'annahu ishtahara bil kasri to sai ga amsila nan ma nace sa'ala sa'ilu mai tambaya ya tambaya ko mai ruku ya ruku yas'alu kaga sa'ala yas'alu dhahaba amsi bi ali ya tafi jiya da iyalansa kaga yadhhabu bihim yana tafiya da su dhahaba yadhhab ba ana siyadul ghazala mafarauci ko ya soki barewa yad'anhu kaga fa'ala yaf'alu zai shagalahu aibu sai ya shagaltar da shi ya shagalu yana shagaltar da shi ko ga gainu min hurufil haq hasa tabibul marida mara lafiya dan likita ya binciki mara lafiya ya fasu yana bincike sa kaga fa'ala yaf'alu
sakhafa al'amilu al'arda yaskhafuha mai aiki ya tona kasa ko yaskhafuha yana tona ta ma'ana hafara al'amilu al'arda kenan yahfaruha kenan yana tonawa sannan sai da'al fasiqu to sai mala al'amilu jarra ko mai aiki ya cika ko jarka ko wani tulu haka wanda ake yi da katako abin da ya kama da haka yamla'uha kaga fa'ala yaf'alu sai jabahal waladul farasa ko yaro ya mai da doki yajbahuhu yana mai da shi ko sai rada'al waladu ummuhu yaro ya sha abun nan mahaifiyarsa ko yarda'uha yana shayar da ita kenan ko kaga raba'a yarda'u ko yaro ya shayar da mahaifiyarsa ruwa kenan ko yarda'uha yana shayar da ita to sai kaga fa'ala yaf'alu kenan ko fa'ala yaf'alu sai madagal waladul ilka yaro ya tattauna abun ya tona al'ilka shine kaman shingam kenan yamghaduhu yana tona kaga fa'ala madaga fa'ala yamghadu yaf'ul nasahatu laka na maka nasiha ansahu laka ina maka nasiha kaga nasaha yansahu fa'ala yaf'alu nasakha al-katibu mai abun nan ɗinsa mai rubutu ya kufa yansahu yana kufa to sai idan ya zamanto mudha'af lazim a mudha'af muta'addi ko da al-fasiqul yatima fasiki ya tunkuɗa maraya kenan yayi ci mai mutunci kenan ko ya dukku kaga fa'ala yaf'ulu shi limadha li'annahu kana muta'addi al-lazim ko sannan sahhal maridu bar lafiya ya samu lafiya ya sihu kaga fa'ala yaf'ilu saboda menene kaga shi ya zamanto mudha'af lakin la mudha'af lazim to duk da dai gashi an samu harfin min hurufil illa ai harfin min hurufil halq ya zo a cikin sa amma har da aka ya bi ka'idan sa ne li'annahu kana laziman ko mudha'afan lazim to sai alladhi ishtakhara bid damma dakhaltu dar na shiga gida adkhuluhu ina shiga sa kaga dakhala yadkhulu adkhuluha ina shiganta ko dakhaltu dar na shiga gida adkhuluha ina shiganta kaga dakhala yadkhulu fa'ala yaf'ulu sai raja'atu ilayka na kuma zuwa gare ka arji'u ilayka ina goma zuwa gare ka kaga raja'a yarji'u kaga wannan ishtahara bil kasra wancan ishtahara bid damma dakhala yadkhulu wannan kuma ishtahara bil kasra raja'a yarji'u ko to Allah subhanahu wataala ya taimake mu nan zamu tsaya kuma sai darasi na gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh